alaikum. Yanda za mu yi withdraw na card, bayan mun shigo card za mu shiga wajen airdrop ɗin nan, bayan nan zan canki Bitget ne kawai in yi da shi, tunda ma na ga za su raba kyauta. Sai in bayan na zaɓe sai in danna send here ɗin nan, sai in danna I have it ɗin nan, tunda daman already ina da shi. Sun ce in sa UID a nan, nan kuma card deposit address. Yanzu zan tafi cikin Bitget na, wannan shine Bitget exchanger, wannan kuma wallet ne, to da Bitget exchanger za mu yi amfani. Bayan na shiga cikinsa zan je ni in ɗauko UID na da kuma address ɗin. Bayan nan zai shiga inda aka rubuta access ɗin nan, idan na shiga wajen network ɗin ne ma sai a hankali bai gama buɗuwa gabaki ɗaya ba. To zan shiga wajen add found ɗin nan. Bayan nan zan zaɓi deposit crypto. Bayan nan a can saman nan zan yi searching, nan wajen kenan zan yi searching card. To ga shi nan kun kalli card ɗin nan mai wannan hoton shi ne wanda muka yi mining ɗin ba. To ga nan address ɗin, wannan shi ne address ɗin. Zan yi copy ɗin address ɗin sai in yi minimizing in koma in je ni in sa address ɗin, a nan kenan zan sa address. Na saman nan UID ne aka ce za a sa, sai na yi pasting a wajen. Sai kuma yanda ake ɗauko UID.